'Yan Najeriya sun tilasta shugaban majalisa janye ƙudurin doka. An yi awon gaba da takardun tuhumar Ganduje a lokacin zanga-zanga, inji Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Najeriya ta rufe asusun masu ɗaukar nauyin zanga-zanga. A bangaren labaran ƙetare za ku yi cire ƙungiyar M23 ta sake kwaci iko da wani gari a Congo. Tsananin zafi ya shafi ƙananan yara kusan miliyan 5 a duniya, inji hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF. To jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun P&B tare da ni Yahaya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla-dalla. 'Yan Najeriya sun tilasta shugaban majalisa janye ƙudurin doka. Majalisar wakilan Najeriya ta ta janye wani ƙudurin doka da aka gabatar a gabanta wanda ya buƙaci ɗaurin shekaru 5 zuwa 10 akan duk wani ɗan ƙasar da yake rera taken ƙasa, wato national anthem a turance. Janye ƙudurin ya biyo bayan suka daga ɓangarori da dama, musamman fusatattun masata da ke jin raɗaɗin kuncin rayuwa. Shugaban majalisar wakilai Abbas Tajuddin, wanda da kansa ne ya gabatar da ƙudurin, wanda kuma ya kai karatu na biyu, ya janye shi kafin a fara karatun. Dokar ta buƙaci ɗaurin duk wani wanda aka samu da laifin lalata wani abu mai ɗauke da alamun ƙasa ko kuma wurin ibada ko kuma tunzura jama'a yin tashin hankali. ƙudurin ya ce duk wani wanda ya tare hanyar jama'a ko kuma ya karkatar da hanyar jama'a ba tare da neman izini ba ko kuma ya hana jama'a fita daga gidajensu ba bisa ka'ida ba, to tabbas doka za ta yi aiki a kansa da kuma ɗaurin shekaru 5. Mai magana da yawan shugaban majalisar Musa Abdullahi Karci ya sanar janye ƙudurin dokar saboda fusatar wasu 'yan ƙasa. 'Yan Najeriya da dama na nuna fushinsu ga gwamnati dangane da abin da suka kira tsadar rayuwa da ta haifar da zanga-zanga a makonnin da suka gabata. Tunanin kuma gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta rufe wani asusu mai dauke da kimanin dala miliyan 37 wanda ta yi amanna cewa mallaki mutanen da suka dauki nauyin gudanar da zanga-zangar adawa da shugabanci ne a Najeriya. Sai dai a zantawar shi da manema labarai Deji Adeyanju, ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar, ya musanta zargin mallakar wani asusu, yana mai ɗiga ayar tambaya kan yadda wasu masu gwagwarmaya za su iya tara waɗannan makudan kuɗaɗe. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC, ta bayyana cewa ta shigar da ƙara a gaban kotu ta Abuja tare da neman kotu ta ɗauki matakin rufe asusun. Sai dai a nata ɓangaren, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ba ta bayar da bayanan mutanen da ta ce su ne suka mallaki wannan asusu na Kirutu ba, amma ta yi amanna cewa asusun na waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zangar kawo ƙarshen gurɓataccen shugabanci na Najeriya, wato End Bad Governance a turance. 'Yan Najeriya dai sun ware kwanaki 10 da suka gudanar da zanga-zanga a cikinsu, inda suka nuna ɓacin ransu kan halin tsadar rayuwa da ƙasar ta tsinci kanta a ciki. Masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnati ta maido da tallafin man fetur da ta janye, tare da gaggauta ɗaukar matakai na sauƙaƙawa talaka matsin rayuwa. Nan kuma babban kamfanin man fetur Najeriya NNPCL ya bayyana cewa ya bankaɗo wurare kimanin 63 da ake tace man fetur ba bisa ka'ida ba a cikin makon da ya gabata. Cikin wani rahoto da kamfanin, wanda aka yada a gidan talabijin na ƙasa, ya nuna yadda aka gano wasu haramtattun matatun man fetur guda 19 da kuma wurare 63 da ake tace mai ba bisa ka'ida ba. Rahoton na kamfanin na NNPC na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan jinkirin fara aikin matatar mai ta Birnin Fatakwal ba kamar yadda aka tsara tun da farko ba. Matatar ta Fatakwal da ke ƙarƙashin kamfanin NNPCL ta ƙasa ta fara aiki, amma an ɗage lokacin fara aikin har karo 6. Ma'aikatar albarkatun man fetur ta Najeriya da kuma kamfanin mai na NNPCL sun alƙawarta fara aikin matatar cikin wannan wata. To sai dai alamu na nuna cewa ba lallai ne matatar ta fara aiki a cikin wannan watan ba. Biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a faɗin Najeriya a makon da ya gabata, inda wasu wurare ta rikite ta zama tarzoma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa wasu ɓata gari da suka shiga babbar kotun jihar sun yi awon gaba da takardun da ake tuhumar tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara da ta gani da ido wadda ya kai a kotun domin ganin irin barnar da aka yi tare da shi. Akwai kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dedere da wasu manyan ma'aikatan kotun. Sannan a wata sanarwa da ya fitar ta hannun mai magana da yawun shi, Sanusi Bature Dawakin Tofa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana lamarin a matsayin shiryen al'amari da ke son kawo cikas ga shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan jihar ta cin hanci da rashawa.
Daga ƙarshe ya yi kira ga matasa da su guji bari ana yin amfani da su wajen tayar da tarzoma domin gudun abin da zai faru, da kuma yin kira ga matasa da su kama sana'a domin wannan ita ce hanyar da za su dogara da ita. Ta nan kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa tana ƙoƙarin daƙile haramtattun mai waɗanda ke yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun lalata haramtattun matatun mai akalla guda 27, sannan kuma sun kwace kimanin lita 100,000 na ɗanyen mai na sata da aka sato. Wannan na daga cikin jerin samame da rundunar sojin ta kaddamar a wannan makon kan barayin mai a yankin Niger Delta. A cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun bayyana cewa jami'an su sun lalata haramtattun man fetur kimanin guda 23 a kan hanyar kogin Imo a kudu maso gabashin Najeriya, wanda ta bayyana a matsayin tuggar ayyukan 'yan ɓata gari da ke yankin. Haka kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta lalata wasu haramtattun matatu a yankin Degema Kusa da ke kusa da birnin Port Harcourt na jihar Rivers. A nashi bangaren, kakakin rundunar sojin Najeriya Laftanar Kanar Danjuma Jona ya bayyana cewa baya ga haramtattun matatun, sun kuma kwace motoci da tankokin mai daban-daban. Najeriya dai ita ce ke kan gaba a tsakanin kasashen Afirka masu arzikin mai, sai dai kuma yawan satar man da fasa bututu da ake yi na zagon kasa wajen samun wadataccen man da zai wadata Najeriya. Wannan ya sa abin da take fitarwa zuwa kasuwannin duniya ya ragu, ya kuma kawo nakasin kuɗaɗen shiga ga gwamnatin da take fuskantar tarin kalubale ta shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. To nan kuma sarkin Hausawa na jihar Abia, Alhaji Sarki Shehu Bello, ya roƙi attajirai musulmai a Najeriya da suka yi masa ɗauki domin sayen wani filin masallaci a garin, wanda wasu suke ƙoƙarin saya su mayar da shi wajajen masha'a. Sarkin Hausawan ya buƙaci kada a bari damar mallakar wurin ta subuce daga hannun musulmi, domin shi ne kaɗai masallacin da ke wajen gari wanda bakin musulmai 'yan kasuwa daga arewa da wasu ƙasashen Afirka ke amfani da shi wajen ibada duk lokacin da suka je garin Abba don gudanar da harkokin kasuwanci. Sarkin Hausawan ya kuma ce kimanin shekaru 38 da suka gabata ne wani ɗan kabilar Igbo mazaunin garin Aba mai suna Chief Oji Igwe ya bayar da hayar filin ga al'ummar Hausawa masu harkar kasuwanci a Show Plaza a bayan kasuwar duniya ta Areria da ke garin Aba. Kafin rasuwar Chief Oji Igwe ya bayyana cewa Hausawa sun ci gaba da biyan sa kuɗin har filin mai girman taki 50 har zuwa lokacin da iyalansa suka buƙatar sayar da filin. Ya kuma ce abin farin ciki shine Chief Oji Igwe ya bar rubutacciyar wasiya ga iyalansa cewa idan sun tashi sayar da filin bayan mutuwarsa, to su tabbatar sun sayar ga Hausawan da ke biyan kuɗin hayar filin. Bayan rasuwarsa ne kuma muka fada cikin matsala da wasu mutane suka bi ta bayan gida, wanda suka haɗa kai da wasu iyalan marigayi Chief Oji Igwe suka yi cinikin filin a ɓoye, in ji sarkin Hausawa. To nan kuma a jihar Kano, farashin litin man fetur ta kai naira 950. Wannan na zuwa ne bayan da masu sayar da man fetur ɗin suka ƙara farashin duk kowace lita daga naira 900 zuwa naira 950. An dai rawaito cewa wannan dalili ne ya sanya masu sana'ar tuka keke napep a cikin birnin Kano su ma suka ƙara farashin kuɗinsu, wanda ya kai da kaso 100 cikin 100. Lamarin da yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan kammala zanga-zangar tsadar rayuwa ta End Bad Governance a turanci a Najeriya, wadda aka gudana a tsakanin 1 zuwa 10 ga watan Agusta a faɗin ƙasar nan. Bayanai dai sun ce galibin gidajen mai da ke cikin birnin Kano sun kasance a rufe, yayin da 'yan tsiraru da ke sayar da man da suke cike da dogayen layuka. Sai dai tun kafin soma zanga-zangar akwai wasu gidaje da suka ƙara farashin litan man su, wanda suka kai naira 700 daga naira 780 zuwa naira 850. Haka kuma 'yan bumburutu da ke cin kasuwar bayan fage su ma sun ƙara farashin man fetur ɗin a dalilin wahalarsa wadda ake fama da ita a faɗin Najeriya. Bincike ya nuna cewa ana sayar da litin man fetur a hannun 'yan bumburutu a tsakanin naira 1,100 zuwa 1,200. Nan kuma albashin sanatoci ya haura kusan zunzurutun kudi naira miliyan 2,000 jimillar kuɗaɗen albashi da allowance ɗin da ake biyan sanatoci a Najeriya. Kawo yanzu dai albashi da allowance ɗin sanatoci su 99 da ke majalisar wanda aka gano, banda na shugabanninsu su 10. Sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila ya bayyana wa manema labarai cewa ana biyan sa albashin naira miliyan 21 ne a kowane wata.
kowane sanata yana karɓar naira miliyan 21 a duk wata a matsayin kudaden gudanar da ofishinsa, in ji sanata Kawun Samela a hirarsa da manema labarai. Sai dai ya ce bai san nawa ake biyan shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa da kuma ragowar mutum 8 da ke jagorantar majalisar ba. Idan aka ninka miliyan 21 so 99, jimillar kudin shine naira biliyan 2 da miliyan 79. Kawo yanzu dai ba a san hakikanin abin da ake biyan shugabannin majalisar ba. 'Yan majalisa da dama sun bayyana cewa ba su da masaniyar albashin ko adadin hadiman da ke ofisoshin jagororin majalisar. To yanzu kuma za mu je ga labarun kasashen waje. Tuma da labar kamar dawa yanzu kuma shirin zai ci gaba. Rahotanni daga gabashin jamhuriyar Congo na cewa 'yan tawayen kungiyar M23 sun kwace iko da wani gari da ke kusa da kan iyakar Uganda. Hakan ya faru ne daidai lokacin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ta zo ƙarshe tsakanin 'yan kungiyar da kuma gwamnati. Mazauna garin sun bayyana cewar dakarun da ke goyon bayan gwamnati sun jinye daga garin bayan da 'yan tawayen suka shiga cikin garin. Wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a gabashin Congo da Angola, wadda ta shirya tare da sa hannun Congo da Rwanda, za ta fara aiki a yau. Sai dai 'yan tawayen kungiyar ta M23 sun kafe cewa ba su kin yarjejeniyar da gwamnatin Congo da Rwanda wadda suka rattabawa hannu. Tanan kuma jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa akalla 'yan sun hallaka fararen hula guda 15 yayin da wasu da dama suka jikkata a wasu ƙauyuka da ke yankin kan iyakar ƙasar da Burkina Faso bayan wani hari na 'yan ta'adda. 'Yan bindiga dai sun saba kai hare-hare a iyakokin Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Ko a ranar Talata da gabata, 'yan ta'addan sun kashe wani mutum guda a yankin Tillaberi tare da raunata wasu mutum 3, wanda daga bisani sojojin Nijar din suka mai da martani ga ayyukan 'yan ta'adda. Sanarwar hukumomin Nijar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun mayar da yankin Mihana a matsayin tungar masu ikirarin jihadi na kungiyar IS da ke da alaka da kungiyar Al-Qaeda a yankuna na Tillaberi da ke iyakokin kasashen Mali da Burkina Faso. Shugabannin mulkin sojin Nijar da suka karbi mulki a shekarar ta gabata sun bayyana matsalar tsaro a matsayin dalilan hambarar da gwamnatin farar hula, amma kuma wannan matsalar ta tsaro tana ci gaba da kasancewa duk da kalubale daban-daban da kasar ke fuskanta. Tanan kuma Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya sha alwashin hukunta manyan laifukan da ake yi wa mata bayan fyaɗe da kisa da aka yi wa wata likita. Kalaman na Firayim Ministan a cikin jawabinsa na bikin samun 'yancin kai na zuwa ne a yayin da kisan matashiya likita ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ko a cikin dare matasan sun fantsama saman tituna a biranen Indiya inda suke zanga-zanga domin nuna fushinsu. Matan da ke zanga-zangar sun yayata neman yi musu adalci. Yadda aka fara gudanar da shari'ar dai ya fusata matan da suka fito zanga-zanga, inda suka yi zargin ana yunkurin yin rufa-rufa game da wannan aika-aika. To nan kuma babban mai gabatar da kara na kasar Argentina ya tuhumi tsohon shugaban kasar Alberto Fernandez da laifin cin zarafin tsohuwar abokiyar zamansa Fabiola Yanes da suka shafe shekaru 10 tare. Babban mai gabatar da karar Ramiro Gonzalez ya bayyana cewa yana da shaidu da ke nuna cewar shugaba Fernandez ya aikata manya da ƙananan laifuka na cin zarafi da suka haɗar da duka da azabtarwa ga tsohuwar abokiyar zamansa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kazalika, mai gabatar da karar ya kuma buƙaci tsohon mai kula da lafiyar shugaban ƙasa Federico Salcedo da kuma tsohuwar sakatariyar fadar shugaban ƙasar ta Argentina Maria Santero da kuma da su gurfana a gaban kuliya domin bayar da bahasi. Sai dai Alberto Fernandez da ya mulki ƙasar ta Argentina daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023 ya musanta duk zarge-zargen da ake masa, tare da cewa zai kalubalanci wannan tuhuma a gaban kotu. To nan kuma ɗan takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Republican Donald Trump ya yi gargaɗin cewar zai kori baƙi idan ya samu nasara a zaben watan Nuwamban shekarar 2024. An fara yin jinkiri ne na fiye da mintuna 40 kafin a fara tattaunawar saboda matsalolin fasaha da attajiri Elon Musk ya fuskanta, wanda ya ambata a matsayin harin yanar gizo. Shugaban kamfanin sada zumunta na Twitter ya yi magana game da babban harin garin Dos wanda aka yi niyyar kaiwa don kawo tangarɗa ga kamfanin don haifar da matsala gabanin tattaunawar ta Donald Trump da kuma Elon Musk. Dama dai 'yan sa'o'i kafin muhawara, babban kwamishina na sabbin fasahohin zamani ta Turai
Terry Breton ya gargaɗi Elon Musk yana cewar ya kamata a samar da daidaito a tattaunawar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake alƙawarin ɗaukar matakan korar baƙi mafi girma a tarihin Amurka, yana mai cewar gwamnatin Biden ta kawo ƙaruwar masu aikata laifuka saɓanin yadda ya mulki ƙasar a baya. To nan kuma wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewar ƙananan yara kimanin miliyan 500 na fuskantar yanayi na tsananin zafi da ya ninka sau biyu ko kuma sama da hakan a duk shekara, fiye da yadda kakanninsu suka fuskanta, lamarin da rahoton ya ce yana tattare da haɗari mai girma. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF shi ya tabbatar da rahoton, inda ya ce a daidai lokacin da majalisar matsalar sauyin yanayi ke haddasa ƙaruwar yanayin zafi a duniya, a halin yanzu yaro guda cikin 5 ne, kwatankwacin yara miliyan 466 ne ke rayuwa a yankuna da ke fuskantar kwanakin tsananin zafi. Adadinsu ya ninka sau biyu a duk shekara idan aka kwatanta da abin da aka gani a shekaru 60 da suka gabata. Asusun na UNICEF ya yi amfani da kwanakin da aka rika fuskantar tsananin zafin da makin sai kai kimanin 35 a ma'aunin Celsius a tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2024, game da kwatanta yanayin da aka gani cikin shekarar 1960. Babban jami'in wayar da kan jama'a na UNICEF Lily Kabrani ya kara da gargadin cewa baya ga ƙananan yara, mata masu juna biyu ma na kan gaba wajen fuskantar hadari daga tsananin zafin da ya kai sanadin hana yara miliyan 80 zuwa karatu saboda rufe makarantunsu da aka yi. Rahoton ya kara cewa ƙananan yara da ke yammaci da tsakiyar Afirka ne suka fi fuskantar hadari daga tsananin zafin, domin kuwa adadinsu ya kai miliyan 123 idan aka kwatanta da sauran sassan duniya. To yanzu kuma sai hasashen masana yanayi. To da wannan hasashen masana ne muka kawo ƙarshen na labaran P&B, sai dai tun da farko kun cewa 'yan Najeriya sun tilasta shugaban majalisa zan yi ƙudurin doka. Wani labarin kuma an yi awon gaba da takardun tuhumar da ake Ganduje na cin hanci da rashawa a lokacin zanga-zanga, in ji gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Najeriya ta rufe asusun masu ɗaukar nauyin zanga-zanga da aka yi daga 1 zuwa 10 ga watan Agusta. A bangaren labaran ƙetare kun cewa ƙungiyar M23 ta sake kwace iko da wani gari a Congo. Wani rahoto ya bayyana cewa tsananin zafi ya shafi ƙananan yara kusan miliyan 500 a duniya, in ji hukumar UNICEF. To da haka kuma zan yi ban kwana ku a cikin filin a madadin dukkanin yan abokan aiki da suka tallafa mu wajen dukkanin labaran sun yi muku. Ni Yahaya Hassan iyata da nashin labaran kuma na tace ke cewa mu yi lafiya.